Gero ya da dawa sai wani ko bai hana ni ba, haka ne mana. Gero ya da dawa sai wa ko bai hana mu ba. Kyawun tafiya ka haɗa ta da waige, tsaya matsayin da ka riska karkai hange. Dan akuya daga taka kashe mini shinge, na ganka babu amana in kuka yi mini kwange. 'Ya'yan kuka dana na kimarsa daban da ta shege. Biya Allahnka duk lafazin da ya saka duhu ka yi kirge, da akwai amursa. Gero ya da dawa sai wa ko bai hana mu ba. Aure ba shakka rigar 'yanci ce, amarya damke mijinki da kyau a fakaice. Waye faɗa maka bar na gabas take yaro, bar kankan ba mubarak gado zaka bani kiɗan ka da rero. Abokina Ahmad ai Ahmad Goro, Sa'ad SD na gudu kai ka wuce goro, da akwai amursa. Gero ya da dawa sai wa ko bai hana mu ba. Guzuri jarin tafiya ne na kintace, shukar da kayo za ka yi girba a takaice. Balalo balalo wakar 'yan mata akwai raja gefe, kun ta gyalan kuku yau da mara 'yan mata. Muhammadu bin Nasir ne da kuji kai, na tafi na dawo da salon 'yan mata, da akwai amursa. Gero ya da dawa sai wa ko bai hana mu ba. Sana'a goma maganin mai gasa, salati goma gurin Rasulullahi, diraka goma goma gagara gasa, duka sarki goma zamani gomansa, wakilin zuciya kwa baki shi ke yanka wuya. Ai duk nisan dare gari zai waye, ni ba na raina ɗan adam ko waye. Amarya da binziga ta kawaye, wa zai iya yin tawakkalin tsuntsaye. An daure rike amaryarka da kyawun ani, hannu ɗaya kaɗan da ɗaukar jinka, bujirudin duniya budurwar wawa. A daka arina iya wuya sai kalwa, mai ja da nufin ilahu ya zama wawa. Allahu kamai da ni kamar gulbi bisa kyan tafiya.